rashin mutunci. Je ka gidan marka ka ce ta baka kudin adashin nan yanzu ka kawo don yau ne dauka. Yanzu na ganka. Baba, dada. Kai, maza ka dawo. Zan ake ka maza ka dawo. Shige mutum. Kaga da yadda ke. Abin da ɗaya rage kaɗan ne. Dan sa kyauran nan kuma na gina gidan nan ne ban tare. Amma matsala ta shigo cikin harka. Kai wa Allah kai wa gidan Allah nawa ka jingina? A ni ba zan jingina gida ba, sai dai ka sayar min. Kaga tunda dai ka ce haka. Ka sai gidan tunda sai ka dai saya za ka yi. Amma in na samu kuɗin ka zan dawo ma zan zo in sai gidana. Bashi, na fasa. Ina kake? A na fasa. An na sai gidana sai ake nan. A'a. To bashi. Dan kasuwa kamar wani sarki kai ba dan kasuwa ba ne? Daman gidan da lalace. Na ce kai ba dan kasuwa ba ne? Ni dan kasuwa ne, ni shi kenan sai in ce kai zan sayar ba. Yana kaza. Yanzu na sayar na samu mai sai ba sayarwa zan ba. Nawa ka sai gidan? Ina zuwa. Kowa ya kuɗi ce ba? Ya. A'a, yanzu muke maganar gidan. To ka gani ma an Yanzu zai nawa ka sai gidan? bai ji siminti ba ma gidan mu. Ko? Kamar ma da kasa aka yi. Da da ana kashe. Wani gun da ya toka maka. 70,000. An ga ta malam bakar sata ba. A dai duwa da. To an cika hema 100. In ka sai 100 shi kenan da haka. An sayan ma amma la'ada waje. Zo mu je. An sayan maka. Zo mu je. dawo na shi ai komai yana buƙatar sirri ko ba gaskiya ba haka ne kuma ita harka ta arziki ba a yin lakwalakwa da ita alhamdulillah wa ni'mal wakil to ya kace yaya naka ne ban fahimci inda ya sa ka ba maganar bazawaran nan da nake nema ne wannan yarinya an matsa an ma cika an matsa saboda ta tsaya tsayin daka sai ni zuba ganganu sun yi yawa ana ta macikawa shine aka matsa dai akan in fito yau a san yadda za a yi to yana nake son zan sai da gonan nan tamu wace gonan ba wannan gonan nan ta kwari ita babbar kenan ita to kaga ita na yi kiyasin in aka sai da ita kudin da za a samu ya isa ai komai na al'ada da ma magana sadakin nan to tanimu ba na tare hanzarin ka ba ita waccan da kake gawaina da yake rikan kanwa ce ai kaga a sunan yaron wajenka ka sai da ita ko magana suna ba ta wuce ba kaga ban magana ba saboda dalili idan aka zo kan wannan babba na san za ta iya kaso har za a fitar maka da naka a can ko ba gaskiya ba yanzu wannan gona da ita wace aka afka su mu 14 ne akai akwai mata guda 4 maza mutum 10 tani ma ai ka gani ba zai iya zuwa don ina matsayin ana ce babban dakata yaya na san da wa'annan din ai kuma duk abin da kai ki ai yayan ku da za ka rinka min wani kwane ka ne min wani shagobe ne ina ruwanka da maganar waɗansu kaza ba ta ne maganar nan guda ɗaya ce wai gonan nan ni na saye ta ko a'a ni na sara alquran to ba wai an sai da gonan nan dan ka ji ina cewa yaya wallahi ba gonan nan sai da ita za to shi ni ba zai yiwu ba wallahi to kuma da abin da ya faru kai da su wallahi ba zai yiwu wallahi da abin da ya faru kai dan banza aure shikenan aure zaka hada sunnar sayyidina rasulullahi lalle ne ka shi aure sai a yi da gonar sai an yi kuma ni zan je in sai da gonar to shikenan kaga ai ka an kira an suka kare ka ko saboda kai abar mahaukaci ne yi gado don ubanka baka san yanda yake ba baka san matsayin gado ba baka san matsayin magada ba shikenan ni da yake dan gwarin gwazama mahaukata ne sai ka zo ka saka ni a gaba ni ne babba a zo a sayar da gona ta mutum 14 mata 4 maza 10 a sayar da ita ba kuɗi don za ka yi aure saboda gaya anka ni ne kan toma mahaukata sai ka je ni na ga uban da zai sai gona a nan garin duk mahaukacin da yake garin ne sai gona ba za ka zauna da kasuwanci ba ka fada da cikin kwalbati
kake da kasuwancin ka? Kai. Sai yaro. Yana nan ka kuma da wannan aka. To kuma kika ce sana'a kowa da kasuwa kowa ko? Wanda ita ce sana'a ta ka? Ita ce sana'a ta hancin mutane su ci tsutsotsi su zamu ci dabbobi ma su ci. Aki ne sana'a. Ana ce Wanda ma ne gaba ɗaya ma da zai ya zai biye ni. Allah. Allah. Wallahi. amma duka da zaki yake. Na wannan waje ma kika dauka na wajen 10 ne ko 20. Saboda ita sana'a yan lissafi ce. Yan lissafi ce. Ba ni za ka kai wa ba? Kuma ai ba a kai ba tun za a haɗa hanya. Amma yawan nan da zaki yake na lambun ka ne? Lambun wasa rewa nake. A ba kasuwanci da wasa. Ko ba ka bane? Ita kasuwa in gaje za ka biye ta mutane. Da ɗauki daidai da karya ma jali. To yanzu. Ta ci a mu je can ga dan da kali can. Da Allah sai ka ce wata tinkiya. Da Allah ki bari. Na le in ma wanda zai je muka auren ba shi za mu ta ci ba. Yo ai ba auren ba ta ɗibe ni ka ba a ce abin da ya zo da shi da shi na gode. Shi ke nan? Shi ke nan na gode ana fiye hanya. Sai da Allah haɗa mu. Yanzu dai na cire gona a je umma ta gaira Aisha. Ni ba kana son fa dauki daidai din nan ba ni ba ta fa zuji wani guda wallahi ni ban gane mu wannan zuga guda ba wallahi. Ai. To na wannan kike ne. Da ya zo kuma da kula ko aka shiga haka ake yi. Wallahi da na sani da haka ma na wallahi. To ɗan kasuwa wannan ita ce gona. Nan ko? Haka gona dai ai iya gona ta kai gona. Ai ka san mu mukan gane guri. Haka ne. Wannan gurin da gani ba kwakwara bane. Nan ɗin ko? Amma ko ai maiwa tana yi a gurin nan. Kuma shi kenan ni yin ta jiran maiwa he ta kawo? To yanzu dai ai ciniki dai ka saya ka ban kuɗi. Nawa ka sayar? Nawa za ka saya? Za ka har bishiyoyi ta ko? Tun nan da kake gani an san cikin bishiyoyin nan iya ganin ka ɗan kasuwa duk su ne. Kuma guri ne na gado na sani. Na gado ne. Ka san ni maganar aure ce duk ita ce ta canza sani akan maganar nan. Haka ne. Kai wannan gurin ka sayi 100?